Malam baba ya kwalle ya wasa ake da tafiya. Dan yan yama interview nan kuwa na dauka shi Wasa ake tafiya. wasa alhamdulillah. An ce an ji ku a ɗakin sanya tufafi kuna cewa wai yau za ku fito neman goal scorer, top scorer. Gashi wasa an kai hutun rabin lokaci da kyar kuke cin kwallo ɗaya. Ha to aka kwalle gada. Kuma goal scorer na mai rabo ne. Kai ba kai baka san abin da zai faru gobe ba. Duk da abubuwan da aka ji kuna ta faɗi a ɗakin sanya tufafi. Wanda Allah ya bashi sa'a shi zai nasara. Duba da wasan da aka buga cikin rabin lokaci an hango ka kana ta hayaniya da referee, kana ganin cewa idan alƙalin wasa ya yanke maka hukunci mai tsauri ba zai zama abin da zai taba kungiyar taku ba? In Allah da ba abin da zai taba mu, muna tare da Allah. Amma da dukkan alamu wasan yana so ya baku wahala, duba da cewa a zahiri kun fi karfin su. Ina ga kuna mai rogo kallon kitse ne, da dukkan alamu kila za su baku kashi ba. Ba rogo da muke kallon kitse, shi wasa dina ga cewa an kai irin wannan matakin kowa yana datsa dantsan shi ne ya buga inda yake so. Saboda ba wanda zai ce ya fi wani iya komai iyawanka ko Messi ne ko Ronaldo duniya filin nan kowa zai buga da karfin shi ne. So kawai mu dai muna fatan kamar da muka samu kwallo daya a rabin lokaci yanzu za mu koma rabin lokaci Allah ya daura ma kansu Allah ya ba mu sa'a. Magana na mai Chief referee da Allah ka yi hakuri. A daidai karshen lokacin nan an samu wani hatsaniya da ya kamata a ce an hura kuma sai ga shi mai alƙalin wasan sai ya hura tashi. Duba da cewa a cikin lokaci ake. Idan kai ne alƙalin wasan me za ka iya faɗi a game da wannan hatsaniyar da ta faru? Na mai tambaya bayan an tashi sai na ce mai wannan wasan menene a wurin sai ce min lalle fawu ne amma lokaci ya riga ya wuce. Duba da lokaci ya riga ya wuce shi sa ya bada penalty ba. Dama ka'ida alƙalan wasa sukan hura tashi ƙwallo na sama? To ka san kowane referee akwai yanda da ya danganta da yanda yake rike wasan shi. Ok, ko da tana cikin raga kenan in dai tun da ya danganta da yadda yake hura wasa zai iya hurawa an tashi kenan. A ra'ayi irin nashi. A ra'ayi irin nashi ko ko a shari'a a hukumance na referee. Kowane referee akwai yanayin ɗabi'unsa a cikin fili. Kaga idan ni ne referee a wannan wasan tunda dai lokaci ya riga ya ja ban hura fara wusu ba to zai bada penalty sai. To yanzu kana nufin cewa shi yanzu alƙalan wasa na yanzu wannan wanda yake hura yana amfani da shari'a shi ne ba shari'an hukumar constitution naku na referee ba. A dai wanga dai da aka yi amfani da shi yanzu ya yi amfani da shari'a ra'ayin kansa ne. To ra'ayin kanshi tunda shi alkali ne ya dace ne ayi amfani da law din da aka tanaza ba da law din kanshi ba, shi alkali ne na shari'a tsakanin mutane. To bai amfani da ita ba amma sai mun zama a kanshi. Yanzu kana ganin cewa yaran da sun samu foul penalty kenan. Sun samu penalty amma dangane da kuma wannan yaran da ya samu penalty yayi babban kuskure. Ba kowane referee ke wuce penalty a tsaye ba. A lokacin da wannan ya kai mai kafa da yayi tsalle ya faɗi jama'a za su gani za a yi ihu. Karan cram din zai sa dole ya kwanta da penalty. To kaga abin da referee ya amfani da shi kenan yana tsaye ne sai ce a ci gaba da wannan kamar kana saka ne tufka da warwara ne bayan da ka ba shi laifi yanzu kuma kana so ka wanke shi. To yanzu me amma za mu zama kana da goyon bayan abokin aikin ka dai kawai. Ka san ba wanda ya wuce kuskure. To nagode. Ku dauke shi a matsayin kuskure. Nagode. Amma kuma mai magana kuma insha Allah zai gyara. Nagode. Isko ya wasa to gashi da kaman kun da cikin wasan kuma sai da gaba haka za ka samu matsala. Ko ta riga ta zo babu yanda za su. Amma yanda kuka yi kokari a wannan wasan kamata a ce kun kai matakin karshe to ya aka yi haka. Haka Allah ya ce. Wani kwarin gwiwa kuka samu da kuka iya tinkaran waɗannan duk da ganin cewa sun fiku. Saboda mutane suna tunanin cewa za su ci da yawa ba yanda ake tsammani bane shi yasa gashi kuma mun ba mutane mamaki. To me za ku iya cewa game da penalty da kuka samu ba a baku ba rabe yace lokacin ta ne ya kai. To ya kai. Kaji ci ta ne.